cikin su shahidai yan arewa da sun karashin rai babu gawa ai bal ahaya inda rabbi karmin yi tsamani na su gawa suna a tsakar sauna shahidai ya mutanen Allah ba musawa iyalan mamman karmu da mu shahidai ba a wanka gawa kaya na jikin su kasa su rami domin sun tsarkaka ba musawa gangar jiki fanko ce mutane ruhin su yana gun mai raba Allahu ka samu cikin shahidanka bayan Allah masu baiwa ala karbi shahadar Isa Muhammadu bawa sarakin goyirawa ka bi masa haƙi idan masoyinka annabi sallaba ala karbi shahadar Isa Muhammadu bawa sarakin gobirawa ka bi masa haƙi idan masoyinka annabi tsatsan larabawa bismuka Allah khaliki na abin bauta ta da mayawa da safa maraice na tasbihi na neman yarda ta matsuwa yarda da kusaci da wahabu abin arike ba fandarewa hasbiyallahu ya isa min da hauni da dama abin rikewa nema da bukata ta da koke gare ka nake ba kuskurewa ala karbi shahadar Isa Muhammadu bawa sarakin goyirawa ka bi masa haƙi idan masoyinka annabi tsatsan larabawa sai kama kafa da farin jakadi Muhammadu mai tafi na baiwa tsani da masoyi na Habibu da so da biya baban kwarewa tsani da tsatso na yi alibaiti jinin Zahara da Aliyu nawa tsani da abin da na aikatawa da rabbi ya karba babu nawa Allah bisa wannan kai yi jin kai ga Isa a sarkin gobirawa ala karbi shahadar Isa Muhammadu bawa sarakin gobirawa ka bi masa haƙi idan masoyinka annabi tsatsan larabawa yau an gudu buldoka an yi kanka ta gille ta gincire don adawa yau gaba ta yi karshe adawa tsana da kiyayya an girewa babakin komai rai yake ya ba musa nazari doka 'yan adawa duba da fiton rana da wata ya ishe mahankalta nutsuwa duba da shiga ta dare da rana ya ishe mahankalta surewa duba da samar ta kai ga tsufa ya ishe aƙilai fassalewa wai mai aka ɗaurai ne a sagagi yau aka zub da jini na bawa ala karɓi shahadar Isa Muhammadu bawa sarakin goyirawa ka bi masa haƙi idan masoyinka annabi tsatsan larabawa yau an kashe bawa ga sarakai yau ko magana ba mai iyawa yau an kashe sarki babu gwamna da yawa da balle fasiwa yau sarkin gobe ya yi shahada tsirarin malum makakewa
sai na ji human rai ta yi jawabi har ma sharaɗi ne ta sakawa. Muna ta tsumayi har da kola Allah haƙinmu fa zai fitowa. Kisan ka Muhammadu bawa sarki yana gwada kasawar hukuma. Kisan ka Muhammadu bawa sarki yana gwada lalacin hukuma. Kisan ka Muhammadu bawa sarki zai zo da kewar masu zulma. Kisan ka Muhammadu bawa sarki na kwance ya farka al'umma. Wallahi kisan sarki na gobiyar an ce mana illi babu kima. Ala karɓi shahadar Isa Muhammadu bawa sarakin gobirawa, ka bi masa haƙi don masoyinka annabi tsatsan. Yau an kashe mata da ɗiyansu ba wanda ya ce kala al'umma. An ƙona gidaje ƙauyukanmu, an kau hana aiki har da noma. Yau an kashe sarki mai jama'a ba wanda ya ce ƙofan hukuma. Yau an kashe sarki mai daraja ba wanda ya ce kanzil hukuma. Domin sakacin nan na hukuma yau mun rasa jigo babu kima. Ala karɓi shahadar Isa Muhammadu bawa sarakin gobirawa, ka bi masa haƙi don masoyinka annabi tsatsan labawa. A kwana a tashi yau tsaronmu yana ga hukumar 'yan ta'adda. A kwana a tashi yau makamai suna ga hukumar 'yan ta'adda. A kwana a tashi jami'anmu suna tsoron jami'an ta'adda. A kwana a tashi umarini yau muna karɓe gun 'yan ta'adda. Sun sanya riba ɗiga haraji kuɗin fansa mu biya da tsada. Babawa kaɗai ni kawa batu ba fansa ta jinanan talakawa. Fansa ta jinin duka muminanmu da an kama lalar ba musawa. Hakinmu yana kan shugabanni ya jininmu da rayunmu ne kewa. Yau an saraya da dukan hakinmu a bar mu rayu mu kewajewa. Yau babu aminci na murayu koke muka yi mai isarwa. Ala karɓi shahadar Isa Muhammadu bawa sarakin gobirawa, ka bi masa haƙi don masoyinka annabi tsatsan labawa. Na mamakin rayuwar nan da yarda ake ɗaukar macewa. Na mamakin zamanin nan da masu shagalta ke fakowa. Na ta ajibin lamarin nan anya ko da imani na yalwa. Na Allah ajabin zuciya da ta gamsu da Allah ya isarwa. Na shaukun yardar mutane akan zankon rana ta tsayuwa. Yau matubula sara'ir wannan ranar raba karya nan rabewa. Ala karɓi shahadar Isa Muhammadu bawa sarakin gobirawa, ka bi masa haƙi don masoyinka annabi tsatsan labawa. Anya ko da imani a ran ka zub da jinin bawa kamar ka. Anya kwa da tausayi aya haka ka sari jikinka a kan saninka. Anya kwa yaƙini ya ishe ka na aljanna da wutar sakaka. Na lura mutane sun shagaltu da saƙon mai madaya na maka.
sun ɗauki kiyama da hisabi kamar zancen gizo ne da koka. Kari masa haƙi don masoyinka annabi tsatsan laraba. Duk wanda ya yarda da alkiyama ya zai biya saga gidan wata. Duk wanda ya yarda da ran na ƙarshe ya zai daka wan duniya da wata. Ranar da wuta za ta raka mu fili na kiyama da jibinta. Kalma ta kiyama a zamu tsayuwa tsawon shekara 70 kujeta. Rana da kishirwa sun ishe mu kan akula bayi masu bauta. Wutar Allah da akwai jahima akwai su sa'ira jahannama. Akwai sagara lazza cikin su a shirya zaman su shiga da zama. Wutar Allah a ciki da hawiya 'yar karama ce jahannama. Anya ko mutane sun aminta da wannan tsari tanadi ma. Sai dai kuna shauku da mamman Muhammadu mai sako na girma. Duk wanda ya yarda da annabin nan la shakka ya zama to mai nadama. Ala karbi shahadar Isa Muhammadu bawa sarakin goyirawa. Ka bi masa haƙi don masoyinka annabi tsatsan larabawa. Allah ka ji kan sarkinmu Isa Muhammadu bawa mai rasuwa. Ka karɓo zuwansa jallara an baka mai rahamar nan ta yi yalwa. Na ta'aziyar al'ummar mu na sabon birni har gatawa. Na ta'aziyar sarki sultan na gobera abdu bala na kowa. Don mun je jawabi mun je mun bi ba mai ɗaga murya a goberawa. Ala karɓi shahadar Isa Muhammadu bawa sarakin goyirawa. Ka bi masa haƙi don masoyinka annabi tsatsan larabawa. Jinsi na mutanen goberawa san gerawa har mazumawa. Hada da sayawa har kadawa adarkawa har kwannawa. Da tamin dawa gama dawa ina ta'aziyar sarki bawa. Allah ya isar mana kan haƙin nan dan abdu bala ya karkarewa. Ya ce mana dukkan mu barwa Allah da bai barci bai gyangyaɗawa. A Sokoto local government tara na ta'aziyar Isabawa. Dukansu taron nan local government na Hausawa ne gobirawa. Da fari na sanyo sabon birni gwaranyo da raba da gwadabawa. Gada da ilaila da wurnotan gaza isa na ta'aziyar bawa. Sultan of gobir ya yi shela a barwa makagin nan na kowa. Ala karɓi shahadar Isa Muhammadu bawa sarakin gobirawa. Ka bi masa haƙi don masoyinka annabi tsatsan larabawa. Jini na halali na kone ɗan bura na Muhammad Isa bawa. Gidan gwamkawa a na fito ni jini iri irin gwanki bawa. Na
abdu bala sarkin sara a kai sultana sadaukin gobira fagen hikima nika yin sana'a ta fuskarwa karfa dakarwa Allah ya je kan sarki na gobir na gatawa isan mu bawa ala karbi shahadar isa mammala bawa sarakin gobirawa ka bi masa haƙi idan masoyinka annabi tsatsan larabawa ala karbi shahadar isa mammala bawa sarakin gobirawa ka bi masa haƙi idan masoyinka annabi tsatsan larabawa